amma da su mana kusa ko mutum da Allah masu wayoyin nan masu kutulan wayoyin nan kuna kashewa yan damban nan ido za a je turi na biyu tsakanin ko babban yan sanda da shi da yan mage na bangaren kudu wanda dai bane wannan wanda ya samu nasara yana da kuɗi naira 300,000 wanda ya zo na biyu yana da kuɗi naira 200,000 ayayyaye wallahi ana mugun da ba a gama lahiya lau wanga da wallahi wanga da ba a gama lahiya lau ba a gama lahiya lau ina san ba a gama lahiya lau ina san ba a gama lahiya lau la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah la ilaha illallah ana mugun da la ilaha illallah muhammadur rasulullah wannan dambe somebody needs to jump with them at the move. Wait. Kan mage dai da shi da minti ɗaya aka yi a ce minti biyu ya rage a kai minti ɗaya da rabi yanzu aka saura minti ɗaya da rabi wallahi ya fita wa ba bai fadi ba ya fita fadi da shi da garkuwar mahagon yan sanda tv na biyu ne sauran tv hudu wannan dabban da kuke gani da haka jama'a kowa kwantar da hankalinsa wanda Allah ya bawa ba wanda ya sai kwace masa don haka kwantar da hankali a sai a yi wannan wasa ga dabban yan tsakanin yar mage da shi da garkuwar mahagon yan sanda na bangaren jamus wanda nan bane da ake yi dabba da ya ɗauki hankali a yanzu haka a wannan rana babu wani dabba da ake a ƙasar nan da muke tunanin ya ɗauki hankali kamar wannan dambe ko ga idan a ƙalu wata ya fito ya ba su muna kira ga 'yan kallo 'yan jihar Kano an san su da tarbiyya don Allah don annabi a ba mu haɗin kai a yi wannan wasa lafiya a gama da abin da za a yi ba an taɓa yin sa babu wani bakon abu a ciki ba dukkan da ana yi tsakanin 'yan bage da shi da garkuwar bakon 'yan sanda kamar yadda kuke gani gajen fannin kowa na jibin kowa wai ha wannan ana yi har yanzu dai ana cikin dambe to aje a sha ruwa a muka saurara aje a sha ruwa a dawo gajen fannin an koma turmi na uku round 3 remain 3 round sannan sai a tafi ga yes ko no wanda Allah ya ba a bashi amma dai saura turmi uku yanzu nan gaba suna turmi na uku don haka ba dan kamfani ne suka ɗauki nauyi ba kun san cewa a mu sai dai a yi ta yi a dawo wani lokacin to amma wannan kamfani ka'idar wannan wasa kwanaki uku suke iya ɗaukar nauyin wannan wasa duk ba a asabar lahadi daga wannan ranar ba su iya ƙara wata rana illallah ana mugun nabi la ilaha illallah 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 Allah ka kare kai da Allah kai mu wallahi wannan dambe da ake yi dambe ne da yake ɗaukar hankali don haka ƴan kallo ku yi haƙuri a bai ma haɗin ke gobe idan Allah ya muna da wasa na kamfanin African Warriors wanda shi ma kuɗi ne za a ci yana yi kyau za a yi final ɗinsa shi ma la ilaha illallah Allah gyara wannan dambe la ilaha illallah la ilaha illallah لا إله إلا الله أنا مو جنبي أنا مو جنبي أنا مو جنبي أنا مو جنبي
ta shida garkuwar bakon yan sanda kowa ya tsaya kan da duka kowa an gaji likis an rasa yadda za a yi kowannen su ya tsaya tsayin da ta ya rasa yadda zai a wannan wasa wasan mu ne na gargajiya al'adun mu ne na gargajiya jama'a mu bai da haɗin kai kamar yadda muka saba jihar Kano an san mu da tarbiyya an san mu da ladabi da biyayya da ba da haɗin kai a yi wasa lafiya a gama lafiya don haka muna roƙon jama'a a ba mu haɗin kai a yi wannan wasa lafiya a tashi lafiya kamar yadda muke gani ga shi nan ana mugun dambe tsakanin girmage a saki kan wato su ci gaba da laushi a su guri laushi ake wanda ya gaji sai ya faɗi shi kenan da mutum ya gaji ya faɗi shi kenan zai ya ƙare ya